Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Usman UUA. Audio Jungle. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa C Programming Hausa bidiyo na biyu. A bidiyon da ya gabata, mun yi bayani akan C Programming inda muka ba da tarihin C Programming, amfanin C Programming har ma muka taɓa kaɗan daga cikin data types. In Allah ya yarda a yau za mu yi bayani akan menene variables, yadda ake amfani da variables, dokokin variables, hada misali za mu gwada a ciki. Menene variables? Variables suna akwatin ajiye bayanai ne a memory computer. Ana iya adana lambobi, haruffa da dai sauransu. Menene data types? Data types nau'ikan bayanai ne wanda ake iya bayyana abin da variables zai ajiye. Misali, integer zai ajiye lambobi, character zai ajiye harafi, float zai ajiye lambobi masu ɗigo. Misali, dokokin variables. Doka ta farko, idan za ka ƙirƙiri variables, dole ne sunan variables ɗinka ya kasance ya fara da harafi ne a cikin haruffan Turanci ko kuma underscore. Underscore shine karan ɗori wanda yake kwance a ƙasa, amma variable ɗinka ba zai fara da lamba ba. Doka ta biyu, za ka iya amfani da haruffa, lambobi da underscore wajen ƙirƙirar sunan variable ɗinka, amma ba za ka iya amfani da wasu special character ba kamar su hash, ampersand, dala, at da sauransu. Doka ta uku, ba amfani da space ma'ana sarari ko karan ɗori wajen ƙirƙirar sunan variables. Idan variables ɗinka ya kasance yana da kalmomi fiye da ɗaya, sai dai ka yi amfani da underscore ko ka haɗe su a waje guda. Doka ta gaba, ba amfani da reserved word. Reserved word wasu kalmomi ne da ake aiki da su a cikin C programming kamar su return, integer, character, float, printf, scanf da dai sauransu. Sannan doka ta ƙarshe, case sensitive. C programming yana bambance babba A da ƙarama A, baya ɗaukar capital letter da small letter a matsayin abu guda, yana iya rarrabe su. Daga ƙarshe akwai extra lesson, ma'ana bayani na musamman akan misali da muka bada a wannan bidiyo, ya kamata a je a kalla. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, kada ka manta da subscribe. Mun gode da